Certificate ɗin sakandare shine kaɗai abin da mutum yake bukata domin zama ɗan majalisa a Najeriya. Hakan zai baka damar samun albashi naira miliyan 2,500,000. Kuɗin canja kujeru ko kuma kayan ɗaki naira miliyan 7,500,000. Mun san ba kowa yake siyan jarida ba, amma ita ma an ware mata naira miliyan 1,200,000. Akwai wardrobe allowance, wato allowance da ake basu domin canja tufafi duk wata, shi ma naira 621. Sai kuma recess allowance, wato kuɗin gajeren hutu naira 248, wanda kuma ya sha bamban da kuɗin dogon hutu da ake ɗauka duk shekara, wato leave. Bayan fa da wannan, duk watan duniya ana ba wa ɗan majalisa naira miliyan 4,900,000 domin ya biya kuɗin hayar gidan da yake ciki, ga kuma naira 828 domin yin hidindimin su na yau da kullum. Walwala da nishaɗi shi ma an ware masa allowance ɗin naira 828. Duk vehicle maintenance allowance ne da ake basu domin gyara motoci ko kuma abin hawan su, wanda shi ma yake laƙume kusan naira miliyan 1,800. Sannan kuma a hakan akwai zunzurutun kuɗi har naira miliyan 9,900 domin siyan sababbin motoci ko kuma wani abin hawa. Idan muka ajiye wannan a gefe, akwai sauran gratuity da adadin su ya tasamma naira miliyan 1,800. Kuma hakan bai isa ba, sai da aka kara da naira miliyan 1,200,000 domin su rage raɗaɗi ko kuma wahalar rayuwa. Baya da wannan, a shekarar 2024 da muke ciki, an ƙara yawan adadin kuɗaɗen da ake basu domin su yi mazaɓinsu aiki daga naira miliyan 100